بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد من أقول الله سبحانه وتعالى ليساك هدامو آوانا يني نامو ميتارن البركة نوة رمضان وانا وانا كربتين عزوه من يني لك الكفاة المجد سنتف ودبلمن الله تعالى يقارمة البركة دماسين دبنيان إيتا منا كاو كنا كلنا نماس أزمي سكا إيكتا سأتشن وطا رمضان وانا من زي عديدي قبل دموكي شوا الأمم المسلمين سكا شغل تدكنسو أكاقو منكرشي maimakon mutun ya shagaltu da ibada da zai je zuwa aljanna mafi kokolwa sai mutun ya shagaltu da kwadadun kwanakin wajen shirin ranar idi mata bangaren mata akan same su kai su ne kai kawo wajen gidajen teloli su ne kai kawo wajen bangaren kitso ne lalle ne wanda duk wannan ba laifi bane abu ne mai kyau amma sai dai akan gabatar da abin da yafi akan wanda bai kai wannan ba wannan kwanakin idan suka wuce baki san cewa ko baka san cewa za su sake maimaituwa a gare ka ko ba za su sake maimaituwa ba to abin da yafi alkhairi shine mutum ya riski waɗannan kwanaki 10 da tarin ibadu akwai ibadu masu dimmin yawa masu falala da ake so mu yi a wannan kwanaki Allah ta'ala ya sa mu gyara kuskure na gaba da wasu daga cikin masu azumi cikin aikata shine gaggawa da sauri da kai matuƙa wajen yin amfani da harshe wajen rera alqur'ani wanda wani ya kan karanta alqur'ani shi karan kanshi baya sanin me yake furtawa wani wannan saurin ya kan kai shi dinga tsatsallake wasu kalmomi ma wanda harafi ɗaya ko wasu ɗaya cikin alqur'ani kan canja ma'anar sa gaba ɗaya to ina ga tsallake kalma ko ina ga tsallake jumla wani yani saboda irin saurin da yake yi ma har baya sanin shi a ina ya tsaya to wannan kuskure ne abin da yafi kyau a shine kuma mu sake tunawa shi alqur'ani a watan ramadani ya sauka aka saukar wa manzo sallallahu alaihi wasallam kuma a cikin sa ne Allah ta'ala yake cewa wartilil qur'ana tartila karira alqur'ani rirawa bimana mu shi cikin nutsuwa cikin asannu haka saboda duk da cewa malama suna nuna mana cewa a watan ramadana akwai karatu na zalla rirawa akwai na riskar ma'anar sa akwai na tadabburi wannan duk wannan mai kyau ne to duk wani bangaren da muka dauka kada mu hammun mu shine zamto karshen sura ko karshen izu ko saukewan zalla ya zamto muna yin shi cikin nutsuwa mu sauke alqur'ani akwai tsarika da ake rubutawa ake yadawa mai so yayi sauka a cikin kwanaki kaza mai so yayi sauki a cikin kwanaki ko 10 farko 10 tsakiya duk gasu nan amma ya zamto duk sanda muke wannan karatun mu tana cewa alqur'ani ne maganar Allah ta'ala wanda da yana da daraja yana da iko yana da ne tarin alkhairai wanda mutum ba zai zo yana ta kayin gaggawa wajen karanta shi ba wallahi ta'ala alam Allah ya ba mu ikon kiyayewa sannan kuma kuskure na gaba wanda daga cikin al'umma akan yi asara sa shine sunna ta yin itikafi wanda sunna ta itikafi ta tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama a wata guwa cikin watan ramadana yana yin wannan ibada ta yi itikafi to zai yi kyau sosai a matsayin mu na musulmi mu yi kokari mu tabbata wannan sunna da suke mu adara sun mu na gaba wallahi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.